أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاحق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد أن قوى وإن سكي سور علينا دكما كلنا أديني وأن اللوكة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا sha takwas ne ga watan al-Muharram hijirar babba dan babba farin jakada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 wanda ya daidai da 7 ga watan 9 shekara 2020 inda ne alƙawari insha Allah a yau da gobe da jibi ta yi hadda ranar Alhamis kwana hudu insha Allah za mu kawo zantuttukan malamai dangane da matsayin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ma'ana Nana Aminatu da kuma mahaifinsa Abdullahi. Wannan matsala kafin in shiga cikin ta, akwai dan uwa Malam Habibu Abi Abdurrahman Habibu bin Ahmad Jibril Mudir Markaz Abi Ubaida Amir bin Jarrah lidda'awa al-Islamiyya. Ga wani littafi da ya ganin sa a hannuna, sunansa Tambihu Ulil Albabi ala 330 qawlan min aqa'id Abi al-Abbas at-Tijani wa atba'ihi, wanda malam ya rubuta. Wannan littafin yana da kyau kwarin gasken gaske, ta yadda malam yayi dirasar littafin Jawahirul Ma'ani kwarin gasken gaske da wasu daga cikin littattafan ɗan uwan ɗan Tijjaniya wajen tattauna aqidunsu. Yana da kyau ɗalibai su nemi wannan littafi. Wannan littafi yana da matukar kyau kwarin gasken gaske. Idan ana so a nemi mai wannan littafi ɗin, akwai 0800 wato 899 18, sannan sai 88 guda 4 a ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Wannan maudu'i da muka ɗauka yau matsayin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma maganganun malami akan wannan matsala ɗin, hankalin da yawa daga cikin ƴan uwa ya tashi. Na fahimci haka ne ta fuskar wato sakonan da aka ainihin wato tutturo mu, sai da wasu suna ganin cewa kwata-kwata bai ma dace a tattauna matsalar ba, la'akari da yadda take da kuma yadda hatsarin ta yake. Na ce eh, gaskiya ne. Shi yasa tunda na fara harkar karatu da karantarwa ban taɓa tattauna matsalan nan ba, direct ko indirect, wato mubasharatan aw ghayr mubashar, saboda matsala ce da in ba lalura ta ilimi ba babu abinda zai kai ka kana tattauna wannan matsala ɗin. Tama wannan littafi na Taqiyuddin al-Hilali da muke karanta Al-Hadiyatul Hadiya ya zo wata gaba, inna shi Shehu Tijjani ya kawo cewa wato duk wanda yake da alaka da shi tun daga kansa har zuwa lokacin da Annabi Isa zai dawo ya mutu, duka ƴan aljanna ne. Sai kawo ƴannan hadisai guda biyu, sai ya buga misali da su. To za mu kawo hadisan, sannan kuma daga baya ni ba zan ce komai ba, zan yi kokari in kawo ayoyi don alakar su da hadisin da kuma mai malamai suka ce na musulunci kafin zuwan shi Taqiyuddin al-Hilali da kuma da yawa daga cikin ainihin wato malama ɗin. Wannan shi ne
abu na farko yanzu. Don haka abinda nake so in faɗa, idan malamai suka yi magana, ya kamata ya zamanto ya ɗabbaƙo a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya mana ishara a suratu Zumar, ko ya ce wallazina ijtanibu at-taghut, wanda suka nisanci ɗagutu, an yi abuduha suka daina bauta wa ɗagutun, wa anabu ilallahi suka mayar da al'amuransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce lahumul bushra, suna da bushara, sai ya ce fa bashir ibadi, ka yi wa bayina bushara, su ne alladhina yastami'una alqawla, wa'inda suke sauraron zance, fa yattabi'una ahsana, sai su bi zancen da ya fi kowane zance kyau. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina hadahumullahu wa ula'ika hum ulul albab, wa'innan su ne wa'inda Allah maɗaukakin sarki ya shirye su, kuma su ne ma'abuta hankali. Cikin maganganun da zan kawo yanzu na malamai, to sai ka duba ka ga wacce magana ce ta fi kusa da dalilin da za ta zama ta dace da wannan abin da Allah ya faɗa cewa wato ula'ika hum ulul albab, wa'innan mutanen su ne ma'abuta hankali, wa'inda suke sauraron zantuttuka, idan wani yayi wani yayi, su ƙoƙarin bin maganar da take ta dogara da dalili su bi ta. Allah ka ji kan al-Imam Ibn al-Qayyim da yake faɗa a cikin littafinsa, yana cewa nuniya wal jahalu da'un qatilun, wato shi jahilci cuta ce wacce take kisa. Sai ya ce wa shifa'uhu amrani fit tarkibi muttafiqani, cutarsa a jere suke al'amara ne wa'inda suke haɗe. Ya ce nassun min alqur'ani aw min sunnatin, a samu nassi na alqur'ani da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wa tabibu zaka al'alimur rabbani, likitan da zai baka wa'innan ƙwayoyin maganin da zaka sha ka warke, sai an samu malami na Allah wanda zai koya maka ƙananan karatu kafin ka tafi manyan karatu, wanda zai koya maka abinda zai maka amfani duniya da lahira. Wannan shi ne Allah ka ji kan al-Imam al-Qahtani da yake faɗa a cikin nuniyarsa, yana cewa wa shari'atul islami afdalu shir'atin, dinun nabi sariq al-adnani huwa dinu rabbil alamin wa shar'uhu wa huwa al-qadim wa sayyid al-adyan, huwa dinu adam wal mala'iki qablahu, huwa dinu nuh sahib at-tufani, ولهود أحود النبي وصالح وهما لدين الله مؤتقدان، وبه أتى لوط وصاحب مدين فكلاهما في الدين مجتهدان، هو دين إبراهيم وابنه معا، وبه نجا من نفحة النيران، وبه حمى الله الذبيح من البلاء لما فداه بأعظم القربان، هو دين يعقوب النبي ويونس وكلاهما في الله مبتليان، هو دين داود الخليفة وابنه وبه أدل له ملوك الجاني، هو دين يحيى ما أبيه وأمه نئم السبي وحبذ الشيخان، ولهود عيسى بن مريم قومه لم يدعهم لعبادة الصلبان، والله أنتقه سبيا بالهدى في المهدي ثم سماء للسبيان، وكمال دين الله شرع محمد صلى عليه منزل القرآن، الطيب الزاكي الذي لم يجتمع يوما على زلل له أبوان، الطاهر النسوان والولد الذي من ظهره الزهراء والحسنان، وأولو النبوة والهدى ما منهم أحد يهودي ولا نصراني. الله كجد أن الإمام القهطاني ليكي ونم مغانا الإمام القهطاني ينتى وشريعة الإسلام شرع المسلم تيتي أفضل شرعة شرعة تفقوة الشرعة. Yace dinin nabi sariq al-adnani, haka addinin annabi wanda yake mai gaskiya, wanda yake da alaka da kabilar adnan, shine addinin da yafi kowane addini. Sai yace huwa dinu rabbil alamin, wannan addini ne na addinin ubangijin talikai, wa shar'uhu, sannan ita ce shari'arsa, wa huwa al-qadim,
shine addinin da yake da daddi wa sayyidul adiyani shine shugaban duk wani addini huwa dinu adam wal malaiki qablahu shine addinin annabi adam da malaiku kafin shi huwa dinu nuhi shine addinin annabi nuhu sahibut tufani ma abucin ainihin wato tufanu walahu da ahudun nabiyyu wa salihun ga wannan addinin ne annabin Allah Hud yayi kira da kuma annabi Salihu wa huma dukkan su lidinillahi ga addinin Allah mu'taqidani wannan addinin suka kudirce suka bauta ma Allah wa bihi atalutun da wannan addinin ne annabi Lut yazo wa sahibu madyanin da ma abucin madyanin shine madyan alqarya ce shine annabi Shu'aib sannan fakila huma fid dini mujtahidani dukkan wa'annan annabawan na Allah suna kokari cikin addini huwa dinu ibrahima shi addinin annabi ibrahim ne wa bunaihi ma anda kuma ƴaƴansa guda biyu wa bihi da rukun da suke wa addini ne naja annabi ibrahim itira min nafatin nirani daga wutar da aka kunna za a jefa shi ciki wa bihi ta hanyar ruko da wannan addinin ne hamallahu zabiha Allah isilatar da wanda za a yanka min albala daga ainihin wato bala'i lamma fadahu yayin da Allah ifanshe shi bi azamil qurbani da mafi girman abinda ake ainihin wato neman kusanci ga Allah da shi sai ya ce huwa dini yaquban nabiyyu shi addinin annabi yaquba ne wa yunus da kuma addinin annabi yunus wakila huma fillahi mubtalayani dukkan su an jarrabe su akan addinin Allah huwa dini daud al khalifata wannan shine addinin da annabi daud yayi wabnahu da kuma ɗansa wa bihi adalla lahu mulukal jani ta hanyar ruku da wannan addinin ne ikaskanta iz horar da aljanu inda ake ganin su kangararu ne huwa dinu yahya shine addinin annabi yahya ma'a abihi tare da babansa wa ummihi da mahaifiyarsa ni'mas sabiyu ma dalla da wannan yaran wa habbadha shaykhani ma dalla da wa'innan dattijan guda biyu wanda Allah ya ce ya yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiyya yace wa lahu da isa ibn maryama qaumahu ga wannan addinin ne annabi isa ikira mutanansa dan haka lam yad'uhum annabi isa bai kira su ba la ibadati sulban subuta wa kurus wallahu an taqahu allah ne ya bashi daman yi magana sabiyan tin yana yaro bil huda da shari'a fil mahad tin yana cikin tsumban goyo summa saba sana annabi isa isa madaukaka alsibiyani akan raguwar yaran duniya sai ya ce wa kamalu dinillahi cikar addinin allah gabaki da sharhu sharhu muhammadin ita ce shari'ar annabi muhammad da haka yace salla alaihi Allah kai salati ga annabi wanda zai salati ga annabi shine annabin nan shine munzalul qur'an wanda aka sauko wa alqur'ani sai yace at-tayyib annabi mai tsarki azzaki shi ma mai tsarki da haka at-tayyib mai dadi azzaki mai tsarki allazi annaban da lam yashtami yawman ala zalilin lahu abwani lam yastami abwani wanda iyayensa guda biyu basu taba haduwa ba yawman wani wuni da dai ala zalilin lahu akan wani zamiya wajen abin da ya shafi aikin banna sannan yace at-tahir mai tsarkin an-niswani mata wal waladil ladhi da kuma dan nan da min zahrihi daga bayinsa ne aka samu az-zahra'u Fatimatu Zahra wal Hasanani da al Imam Hasan da al Imam Hussein shi yasa al Imam al-Qahtani yace wa ulun nubuwati ma abuta annabta wal huda da kuma shari'a ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani ba a samu wanda yake da alaka da yahudanci ko kristanci ba yace bal muslimuna wa mu'minuna bi rabbihim hunafa'a fil israri wal i'lani da haka babban abin da nake so in yi muhalli shahid da shi maganar da al-Imam al-Qahtani ya faɗa cewa at-tayyib az-zaki allazi lam yastami yawman ala zalilin lahu abwani mai tsarkin da iyayensa basu haɗu akan ainihin wato wuni ɗaya ba akan abin da ya shafi aikin banna sallallahu alaihi wa alihi wa sallama
kamar yadda na faɗa wannan matsala tana daga cikin matsaloli da ake ta tada kura akan ta ko ji idan mutane suka tuna za su ga cewa wannan dan shi'an da muka tattauna da shi akan waye kashe Husaini lokacin da nake bujiro da dalilai wasu abubuwan suka masa zafi yauwa ba mahallin iyayen annaba ake tattauna ba amma yana shigo da maganar yana cewa ina fita daga maudu'i sannan ya kamata mutum ya fahimci wa ke fita daga maudu'i to wannan matsalar yana da kyau mutane su fahimci ya ta taso daga ina take abinda ya kawo wannan matsalar duka hadisi ne guda biyu kuma duka suna cikin littafin al-Imam Muslim daga nan sai sauran kutub na sunan da dan kawo littafin al-musnad as-sahih al-muktasar binqal al-adl an al-adl ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wanda muslim bin al-hajjaj abu al-hasan al-qushairi an-naysaburi wanda ya rasu hijira 261 yawmana hijira 1442 kaga al-imam al-muslim Al-Imam Muslim ya fi shekara kusan wajen 1200 baya duniya. A babi na 80 sai Al-Imam Nawawi shi Imam Muslim babi. Sai ya bude babu bayani anna man mata alal kufri. Babin da ke magana wanda ya mutu akan kafirci fa huwa fin nari yana cikin wuta. Wala tanaluhu shafa'atun ceto ba za ta same shi ba wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Kusancin da yake da shi dan wani na kusa da Allah ba zai shafe shi ba abin mamaki yan uwan mu musamman yan dari ko kullun da suke ta jefa mana tuhuman nan idan an tashi zaka ji sana cewa al-Imam Nawawi sufi ne kuma al-Imam Nawawi da yazo ya bude wannan babin a karkashin wannan hadisin a wannan ya kawo shi hadisi na ainihin wato 200 da uku a karkashin wannan babin shine hadisi na 347 amma ba sa fitowa su yi magana akan al-Imam Nawawi haddathana ikaw Hammad bin Salama an Thabit an Anas anna rajulan wani mutum qala ya rasulullah aina abi ina babana yake qala sai manzon Allah ya ce mutumin finnari babanka na cikin wuta فلما قف لوكتين دا متوم اجويا بايا دعاه سي منزان الله يكرا شي فقال سيتي ان ابي بابانا واباك دا بابانك في النار دكا سنا cikin wuta to jama'a dan Allah ina roƙon duk mutumin da ya saurari wannan lecture da zan yi ta farko idan akwai ta biyu yayi kokari ya saurari ta biyu idan akwai ta uku nayi akan matsalan nan ya saurare ta uku in nayi ta hudu ya saurare ta in ka saurari lecture ta daya ka ki sauraran ta biyu in nayi baka yi min adalci ba wannan shine hadisi to kafin in sake kawo masadiru inda hadisin nan yazo malamai suna da abu guda biyu da suke kallo idan aka ce ga magana Allah ya fade ta ga magana manzon Allah ya fade ta suna kallon abu biyu na farko al-isbatu ya tabbata yanzu duk abin da ke cikin qur'ani babu wani mahalukin da ya isa yace bai tabbata ba ya tabbata yayin da aka samu al-isbatu tabbatuwa to sannan sai a dawo a duba kuma al-istidlalu shin wannan nassin haka yake nunawa ko ba haka yake nunawa da aka tabbatuwan nassi ita kadai daga Allah ko annabi ba ta warware matsala sai an duba wajhud dilala din nassi me yake nunawa shi yasa idan na samu lokaci zan yi bayani kaidoji guda 11 da malamai suka fada karkashin qawaid fahmun nusus shar'iyya kaidoji wajen fahimtar nassoshi na shari'a inda kun ji hadisi duka abin da ya kawo wannan rikicin tsakanin malamai wannan hadisin to kalman inna abi babana shin tana nufin mahaifin annabi abdullahi da ya haife shi akan shi za a dabbaka ta ko yana nufin a
yana da wani baban wanda sako ish liste shi annabi ya kira shi zuwa ga addini yake karba akan ta za a dabbaka wannan kalman inna abi din lalle babana kun ji da haka al-imam muslim da ya kawo wannan hadisi al-imam an-nawawi ya kawo dukkan su yan kuma yan dariku sun yadda cewa ba in salafiya bane dan al-imam an-nawawi ba maganan salafiya ake ba da mu da su duk suna girmama littafin al-imam muslim kuma yana daga cikin inda suke ciro hadisi dan su bauta ma Allah subhanahu wataala a ciki da haka jingina matsalan nan zuwa gare mu ba karamin zalunci bane amma na san cewa akwai waɗanda a cikin mu suke fituwa gatsai su faɗi maganar haka tayu ba mamaki wannan karatun da nake yanzu dan warware matsalar ina zan saba ma wani in ce iyayen annabi ba ɗan wuta bane in kawo dalili zaka iya ganin wani dama akwai wani abu na damuwa a ran shi a kaina amma ba zai iya fituwa ba ya faɗa zai amfani da wannan karatun yace shi kuma bari ya zo ya kawo maganganun malami sai ya tabbatar wa da duniya cewa lalle iyayen annabi na wuta a daidai lokacin da shi ba zai iya fituwa ce iyayensa na wuta ba koda ko ya san cewa iyayen sun mutu akan kurakurai amma zai zo ya dage yace shi dole karatun da zai yi da bayanin da zai lalle sai ya gamsar da mutane cewa lalle iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna ainihin wato wuta wannan shine hadisi na farko idan muka tafi littafin sunan abi dauda na abu dauda sulaiman bin al-ash'as bin asaq bin bashir bin shaddad bin amr al-azdi wanda ya rasu hijira 275 ya bude babun fi zarari al-mushrikina ya kawo hadisi na 4718 shima haka ya kawo shi haddathana hammadu an anas an sabit an anas anna rajulan qala ya rasulullah aina abi qala yati abuka fin nari falamma qaffa qala inna abi wa abaka fin nari idan maka tafi cikin littafin musnadul imam ahmad abu abdullah ahmad bin muhammad bin hanbal bin hilal bin shaddad bin asad ash-shaybani al-imam ahmad ya rasu hijira 241 shima haka ya kawo shi da isnadi hadisi na 1011 1092 haka ya kawo haddathana waki an hammad an sabit har zuwa karshe ya kawo shi falamma ra'a ma fi wajhihi qala inna abi wa abaka fin nari in maka tafi littafin sahih ibn hibban al-imam ibn hibban ya rasu hijira 354 haka ya kawo shi dhikru listihbab lil mar'i istimalata qalbi akhihi almuslim bima la yaqtiruhu wanda ya kawo shi bima la yaqtiruhu alkitabu was sunna ya kawo shi a hadisi na 578 haka ya kawo shi haddathana hammad bin salma an sabit an anas bin malik haka ya kawo shi alittafin aliman na ibnu manda ya rasu abu abdullah muhammad bin ishaq bin muhammad bin ha bin manda al-abadi ya rasu hijira 395 ya kawo shi dhikru wujubul iman bi ru'yati allah azza wa jalla ya kawo hadisin nan a karkashin babi lamba ta 920 da ainihin wato 6 haka in muka tafi cikin littafin as-sunan al-kubra na ahmad bin al-husayn bin ali bin musa wanda aka fi sani da al-imam al-bayhaqi al-imam al-bayhaqi ya rasu hijira 458 a ciki ya kawo babu nikahi ahli shirki wa talaqihim babun da ke magana auren mushrikai da sakin su yace qala shafi'i rahimahullahu idza athbata rasulullahi nikaha shirki wa aqarra ahlihi alayhi fil islam lam yajuz wallahu a'lam illa an yathbuta talaq wa ahli shirki a karkashin wannan babin ya kawo a hadisi na 1014 da ainihin wato 6 a wannan hadisi da ya tashi tun daga wannan number sai da ya kawo an abil huwairis an ibnu abbasin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ma waladani min sifahi ahli al-jahiliyyati shay'un
babu wani abu na bannar jahiliya da ya haife ni ma waladani illa nikahun ka nikahin islam, babu wani abu da ya aure ni ko yasa aka haife ni sai aure kaman auren musulunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarƙashin wannan ne da ya tashi kawo wani asalin daga Jafar bin Muhammad an abihi fi qawlihi laqad ja'akum rasulun min anfusikum qala yace lam yusifhu shay'un min wiladatil jahiliya, babu wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na al'adun jahiliya lokacin da aka haife shi. Wa qala annabi yace kharastu min an-nikahi ghairi sifahin qala ash-shaykh rahimahullah wa abwahu, sai ya kawo shi al-imam al-bayhaqi kenan cewa kana mushrikaini bi dalili, sai ya kawo wannan hadisin shi kuma cewa iyayen manzon Allah kaza da wannan hadisi. Sannan idan muka tafi cikin littafin dalailun nubuwa na shi al-imam al-bayhaqi din har yanzu zamu ga ya kawo zikir wafati abdullahi abi rasulillahi wafati ummihi amina bintu wahab wafati jaddihi abdul muttalib bin hashim, sai ya sake kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan babin. To jama'a wanda suke saurare na suke biye da ni, wannan shine hadisin da zan kawo yanzu. Kun ji abin da malamai suka faɗa akan wannan ainihin wato hadisi. Da matsalar take kalman inna abi wa abaka, babana da babanka, ga matsayinsu. Yanzu zan faɗi wasu abubuwa sai mu ɗauko su sai mu auna mu gani wane ne wanda ya kamata mu ɗauki kalman inna abi ɗin nan mu ɗabbaka ta a kan shi. Na farko, Muhammad kowa ya san cewa shi ɗan Abdullahi ne, shi ne babansa. Shi kuma Abdullahi ɗan Abdul Muttalib ne, Abdul Muttalib kuma sunansa Shaybatu bin Hashim, Shayba ɗan Hashim shi ne sunan Abdul Muttalib. Shi kuma Hashim sunansa Amr bin Abdumanaf, wasu ma Abdumanaf al-Mughiratu bin Qusay. In mutum ya koma cikin littafin Asiratun Nabawiya na al-Imam Ibn Hisham mutum zai ga ya kawo wannan magana. A mahaifin manzon Allah Abdul Muttalib yana da ƴaƴa kamar yadda muka sha faɗa a cikin ƴan kwanakin nan. Yana da ƴaƴa kamar haka, zan faɗe su. Na farko cikin ƴaƴansa akwai kamar yadda muka sha faɗa shine Al-Haris bin Abdul Muttalib, shine babban ɗan Abdul Muttalib Al-Haris. Na biyu akwai Abdumanaf bin Abdul Muttalib. Na uku akwai Jirad bin Abdul Muttalib. Na uku akwai Az-Zubair bin Abdul Muttalib. Na hudu akwai Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Sannan wannan Abdul Uzza bin Abdul Muttalib shine ammin manzon Allah da mahaifin Annabi Abdullahi da shi babansu daya, shine wanda mutane suka fi sani da Abu Lahab, wanda Qur'ani isauka isine man albarka, babu kuma mahalukin da ya isa ya masa wannan. Dan gashi nan ana karantawa a Qur'ani Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Sannan akwai Mus'ab bin Abdul Muttalib, sannan akwai Al-Muqawwim bin Abdul Muttalib, sannan akwai Usama bin Abdul Muttalib, akwai Al-Mughiratu bin Abdul Muttalib, akwai Abdullahi bin Abdul Muttalib shine mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib, sannan akwai Hamza bin Abdul Muttalib. Wa'annan idan ka hada su su zai baka ƴaƴa guda 11 da Abdul Muttalib yake da ainihin wato su. A cikin wa'annan ƴaƴan da muka faɗa, na farko Al-Haris bin Abdul Muttalib shine babba. Na biyu akwai Abdumanaf bin Abdul Muttalib. Wannan Abdumanaf bin Abdul Muttalib din shine ammin manzon Allah daya, shine Abu Talib, shine sayyidu Quraishi ba'da wafati abihi. Ko da Allah ya aiko annabi da addini, cikin su mutum hudu kawai suka rage, daga Abbas sai Hamza sai Abu Lahab
sai Abu Talib. Biyu suka shiga addinin musulunci shine Hamza da Abbas. Biyu ba su musulunta ba shine Abu Talib da Abu Lahab. Daya nunawa annabi so na ƙarshe shine Abu Talib, daya nunawa annabi kiyayya ta ƙarshe shine Abu Lahab. Ko da mahaifin annabi ya bar duniya gabaki ɗaya, san da ya haife shi bai wuce shekara 16 ba ma, dan shine dan sa na farko, shine dan sa na ƙarshe. To yanzu kamar yadda zamu gani nan gaba cewa ga Qur'ani ya zo kai tsaye ya faɗa mana cewa ga wani yana da alaka da baban annabi, baban sa ɗaya. Sannan Qur'ani ya sauka ya ce masa tabbat yada abi lahabin wa tab ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sai ce sai yasla naran zata lahab. Kun ga ya ce can inna abi wa abaka finnari. Ga kuma wani baban manzon Allah ne Qur'ani ya faɗa kai tsaye ya ce yana cikin wuta. To shin wannan kalman abi din kan wa za a ɗabbaka ta? Kan wancan mahaifin na annabi da ya haife shi, wanda duk duniya babu wani malami da zai iya faɗa maka cewa ya riski wani saƙo na Allah wanda ya kamata ya bi ya ƙibi? Ko ko wannan wanda ga Qur'ani ya tabbatar da cewa an isan madda saƙon na Allah ya ƙi karɓa? Ima annabin jara'a nan ne inda rigimar take. Kamar yadda na faɗa na ce idan malamai suka yi magana ana duba maganar da take aqrabu ila dalil, na farko kenan. Na biyu shine ba wai tabbatuwar nassi kadai ake dubawa ba, sai kuma an duba al-istidlalu, me nassi yake dubawa. Shi yasa zamu ga a ƙarƙashin wannan suka kawo ka'ida wajen guda 11 wajen fahimtar nassoshi na shari'a. Ka'ida ta farko shine akwai al-mujmalu. Idan an ce nassi al-mujmal shine mahtamala min akthar ma'anan duna rujuhani, abinda zai iya ɗaukan wannan ma'anan, wannan ma'anan, wannan ma'anan ba tare da wato ɗaya yarin jaya ɗaya ba. Yanzu nassi ya zamanto mujmal. Sannan akwai al-mubayyin ma dalla ala al-ma'na al-murad, shine abinda zai nuna maka ma'anar kai tsaye ga abinda ake nufi. Sannan wa yuhmalu al-mujmalu, a lokacin ne sai a dauki nassi mujmal ala al-mubayyin. Nassi ya zai iya daukan kaza da kaza da kaza ya zama mujmal. Ga kuma nassi da ya zo kai tsaye yana nuna abinda ake nufi, sai a dauki nassi mujmal akan mubayyin. Ka'ida ta biyu akan wannan akwai al-ammu, lafazin da yake zuwa ga mamme. Huwa al-ladhu al-mustaghriqu li kulli ma yasluhu lahu daf'atan wahida, shine lafazin da za a amfani da shi a lokacin da duk wani abu da yake da alaka da jinsin irin wannan ya shiga. Kaman wal asr innal insana lafi khusr wal khasu sanakas qasru hukmi al-ami ala ba'd afradihi wa yuhmalu al-am ala al-khasi, shine takaituwan hukunci ga mamme akan ɗaiɗaikunsa. Da haka ana ɗaukan nassi wanda yake am ne akan khas. Sannan a ka'ida ta uku a ƙarƙashin wannan akwai tarkul istifsali fi maqali lihtimali yunazzalu manzilatal umum fil maqali. Sannan ka'ida ta hudu akwai az-zahiru, shi az-zahiru huwa al-mutabadaru ila adh-dhihn inda sama'il lafzi, shine abin da zai gaugawa gare ka lokacin da duk ka fahimci lafazi. Kai kokari kai ka gane cewa kai tsaye ga abin da ake nufi shine az-zahiru. Sannan akwai at-ta'wilu ma'anan akar ya hatamilu lafza, ma'ana ta ƙarshe ta daban wanda lafazin kuma yake ɗauka, ba ma'anar da kai tsaye da ka jita ba kake iya fahimta. Shi zahiri la yu'awwalu, nassi idan ya riga ya zo zahiri ba a tawilinsa, a karkatar da shi zuwa ga wata ma'ana sai da sharadi uku. Inda ta'addur hamlul lafzi ala zahirihi, lokacin da ba zai yiwu ba a iya ɗaukan lafazi a zahirinsa. Ɗaya kenan. Na biyu bidalilin yurajjihu al-ma'na al-akhar, da dalilin da za a iya rinjayar da wata ma'ana ta daban. Idan nassi ya zo to akan iya awwala shi daga zahirinsa ai tawilinsa idan akwai dalilin da zai sa a rinjayar da shi daga zahirin zuwa ga wannan. Sannan na uku an yakuna al-ma'na al-akhar mimma tahmiluhu al-lughatu al-arabiyya,
ma'anar da za a kawo ta daban din ya zaman to yana cikin ma'anonin da lugar larabci tana daukar su sannan ka'ida ta biyar annasu huwa al-lafzu alladhi la yatamilu illa ma'anan wahida nassi shine ma'anar da ba zai dauki wata ma'ana ba sai ma kwaya daya wa huwa aqwa min adh-dhahiri yafi karfi akan zahiri ka'ida ta shida as-siyaqu siyaqi nazance min al-muqayyadati wa tarjihi adil muhtamalati yana daga cikin abin da ake kayyade abubuwa da kuma tarjihin dai daga cikin abubuwa ke dauka sannan ka'ida ta bakwai akwai al-mutlaqu shine ma kana sha'in fi jinsihi wal muqayyad ma qayyadahu bi wasfin sannan a karkashin wannan ka'ida ta takwas la yuhmal al-mutlaqu 'ala al-muqayyad illa idha ittafaqa al-hukm wa as-sabab ba a daukan nassi mutlaq akan muqayyad sai idan hukunci da sababi sun hadu sannan a ka'ida ta tara akwai al-amr lil-wujub illa bi qarinatin sarifa ila ghayrihi wa lahu siyagun ma'rufa wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan iya hasasuwa a karkashin wannan wayannan abubuwan da na faɗa yanzu na cewa kalman inna abi babana kan wa za a dabbaka ta shin baban annabi da ya haife shi sallallahu alaihi wasallama wanda koko a'a wanda bai riski sakon da Allah ya aiko ba na annabta koko wannan baban na annabi ta bangaren dan uwan mahaifinsa da duk duniya ta ittifaki ga abu a cikin Qur'ani Allah ya kawo masa sakon ya ki karba kan wa za mu dabbaka wannan kalman inna abi din to matsala ta farko zan sake dawowa kan inna abi din da wasu mutane suka samu kaman so suke fasi ma Allah dole wajen inda wani yana da alaka da wani to dole wannan nan shi ma ya kamata ya zama dan aljanna kawai dan ba da misali Allah madaukakin sarki a Qur'ani sai da ya fara ce mana awaman kana maitan yanzu wanda ya zama matacce shine kafiri a nan wajen fa ahayinahu sai muka rayar da shi shine shigar sa addinin musulunci saboda Allah ya ce waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi muka sa masa haske na imani yana tafiya da shi cikin mutane sai ya ce kaman masluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha zai zama daidai da wanda yake cikin duhun da bai fita daga cikin sa sai ya ce kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun haka Allah yake kawata aiki mar ko haka shedan yake kawata aiki mara kyau ga kafirai Allah ya ƙara faɗa mana yace kulka ce musu man yarzuqukum minas sama'i wal ardi waye yake muku arziki sama da ƙasa amsar ita ce ko mutanen duniya sun ba da amsa ko ba su bayar ba shine Allah yace amman yamliku sam'a wal absara waye yake mallaka ji da ganin ku ko mutane sun ba da amsa ko ba su bayar ba shine Allah wa man yukhrijul hayya min al mayyiti wa ke iya fitar da rayayye daga jikin matacce wa yukhrijul mayyita min al hayy ya fitar da matacce daga jikin rayi wa ke yin wannan Allah sannan wa man yudabbiru al amra wa ke jiddu al amra Allah yace duk in ka gama tambaye su fa sai quluna Allah za su yi maka Allah ne Allah sai yace afala tattaqun me yasa ba za ku ji tsoron Allah wannan wajen da Allah yace wa man yukhrijul hayy min al mayyiti wa ke fitar da matacce daga cikin raye mun riga mun sani kamar yadda ya sha faɗa a gurare a Qur'ani da yawa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy muna kallo abincin da dan adam yake ci matacce ne je ya sa shi a ƙasa kuma Allah ya tayar da shi ya rayu wannan muna kallo sannan akwai malaman da suka ce waccan ayar da Allah ya ce aw man kana maytan fa ahyaynahu al-mayyit anan wajen shine kafiri alhayy kuma shine musulmi dan Allah wa yake da iko kaga gida na mutumin kirki kaga mutumin banza ya fita ciki wa yake ikon yi wannan Allah ne kadai yake da ikon wannan wa yake da ikon kaga gida na mutanen banza kaga kuma mutumin kirki ya fita daga gidan Allah ke da ikon wannan shi yasa kana iya ganin gida
inda ake kin addini lamba ta daya sai kuma Allah ya fitar da masoyin addini lamba ta daya a gidan. Kana iya ganin gida inda ake da masoya addini lamba ta daya, kuma in Allah ya tashi ya fitar da makiyin addini lamba ta daya a gidan. Allah kadai yake da iko yin wannan. Kuma Qur'ani duka ya nuna mana cewa an yi hakan mun gani. Dan mun dauki misali da Annabi Nuhu. Allah ya ba mu labarin shi sai da ruwan dufa ne yazo. Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli. Allah dana yana daga cikin iyalaina. Wa inna wa'adaka alhaqqu, kuma alƙawarinka da kai kace zaka tsiratar da ni gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimina, Allah kai ne mafi alherin masu yin hukunci. Mai Allah ya ce masa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih, bai daga cikin mutananka, bai daga cikin iyalanka, saboda yayi aiki mara kyau. Da haka fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min aljahilina. Kun ga anan wajen Annabi Nuhu alhayyu ne, bar ma cikin rayuwar lamba ta ɗaya wajen daraja a wajen Allah, dan yana cikin ulul azmi min ar-rusuli. Ga kuma kafiri Allah ya fitar a cikin ƴaƴansa, dan lokacin da ya ga ruwa ya taso ce masa ya bunayyar kan ma'ana wala takum ma al-kafirina, ce masa baba sa'awi ila jabalin ya asimuni min al-ma, yace masa qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Wannan aikin wa man yukhrijul hayya min al-mayyiti, a samu annabi daga cikin annabawan Allah biyar da suka fi daraja a gurin Allah, ya dauki shekara 950 yana wa'azi, sannan daga ƙarshe a samu ɗansa kafiri ne da nassin Qur'ani. Wa yake da ikon yi wannan? Allah subhanahu wata'ala shi yake da ikon kadai wannan. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu shine zamu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Annabi Musa a gurare da yawa a cikin Qur'ani. Iz auhayna ila ummika ma yuha an iqdhihi fi at-tabut faqdhihi fi al-yammi falyulqihi al-yamma bisahil ya'khudhu aduwwan li wa aduwwan la wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa litasna ala ayni. Ku kalli lamba ta daya wajen kafirci shine Annabi Musa, astaghfirullah al-azim, shine Fir'auna. Ka wani ji matsiyaci ya datsi magana ta je ce ka san mutane tun da dama wasu sun rasa yazami za su dimu. Ku kalli lamba ta daya wajen kin Allah Fir'auna, amma ga wani ya taso a gidan shi kuma ganin damar Allah imayar da shi annabin Allah. A daidai lokacin da ga wani kuma ya taso karkashin Annabi Musa, har Fir'auna ya ce qala alam nur rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, baka taso mun rike ka baka zauna cikin mu shekaru da yawa. Amma sai ga wani kuma ya taso yana tare da Annabi Musa, sai ga shi kuma kafiri ne, shine Samiri. Allah ya ce qala fama ka tabuka ya Samiri, ba shi yazo ya kawo bautar gunki ba a cikin su, sanda Annabi Musa ita fa miƙati kafin ya dawo. Idan ba Allah ba waki wannan, wani ya taso gidan Fir'auna ya zama annabi, wani ya taso gidan Annabi Musa ya zama kafiri, wake yin wannan? Wa man yukhrijul hayya min almayyit, wake iya fitar da rayiye daga cikin matacce? Sannan in muka sake dubawa zamu ga waje na uku Allah ya ba mu misali. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu mir'at fir'auna id qalat rabbi bilni indaka baytan fil janna. Ga kuma lamba ta ɗaya a wajen kafirci da kin Allah. Ga kuma matarsa tana daga cikin mata wajen lamba ɗaya wajen nagarta a wajen Allah. A daidai lokacin da Allah ya ƙara buga misali ya ce daraba Allahu matsalan lil ladina kafaru mar'ata nuhin wa mar'ata lut. Ga lamba biyu wajen Allah wajen daraja Annabi Nuhu da Annabi Lut. Ga kuma lamba ta biyu wajen kin Allah matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Duka wannan Qur'ani ya tabbatar da shi, babu wanda ya sai masa wannan a Qur'ani. Dan me? Dan haka Allah ya ga dama, babu kuma wani mahaluki da ya isa ya ce zai ba Allah tsari ga abinda Allah ya kamata yi. A'a, wannan ka'idan ta wa rabbuka ya khuluqu ma yasha wa yaktar ma kana lahumul khiyara tana nan.
Allah shi yake zabar abin da yaga dama ya ce wani yafi ga yadda yake so bayi ba su suke da zabi su ce ma Allah ga abin da za su yi ba to lisanul hal na wasu akan wannan irin wannan matsalar su fa suna ganin cewa bai taba yiwa ya za a ce wani yana da alaka da wani sannan a zo a ce kuma dan wuta ne bai taba yiwa idan muka sake tafiya abu na biyar za mu ga cewa a Qur'ani a gurare da dama Allah ya yi magana akan mahaifin annabi Ibrahim Allah ya ce wa idh qala ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin a lokacin da ya ce baba yanzu ka rasa abin da zaka rika sai gumaka ke bautawa lalle baba ina ganin ka da kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani to abin da zai ba ku mamaki kafin mu zo kan matsalar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga alqur'ani ma da Allah inasanta cewa annabi ibrahim babansa azara ga matsayinsa akwai wa'anda basu yadda da wannan ba to ya zaka yi wa mutane akwai wa'anda basu yadda ba yaushe ne matsala ta taso cewa ba a yadda da wannan ba za ku ji yaushe ne matsalar ta taso ya tabbata cikin littafin ma'rifatus sunan wal athar na shi al-imam al-bayhaqi ya kawo asari daga abdullahi dan abbas daga sufyan yake ce al-wala'u bi manzalatin nasabi la yuba'u wa la yuhabu aqirruhu haythu ja'alahu allah wannan ruwan ba matsala kuwa dan haka wannan shine abinda ya faɗa wanda suke sauraron mu ko suke kallon mu yanzu da yake nan ana ruwa in akwai matsala ta hanyar sautin da kuke saurare kuna iya turo mana mu gani in babu matsala sai mu ci gaba a ƙarƙashin wannan ya sake kawowa asarai guda uku har ya kawo inda yake cewa wanada nuhu ibnahu wa kana fi ma'azilin ya bunayya wa qali yake cewa wa idh qala ibrahim li abihi azara yace fa nasaba ibrahima ila abihi sai Allah ya jingina annabi ibrahim zuwa ga babansa sai yace wa abuhu kafirun kuma baban annabi ibrahim kafiri ne wa nasaba ibnu nuhin ila abihi Allah kuma ya jingina annabi nuhu zuwa ga dansa wabnuhu kafirun kuma dan annabi nuhun kafiri ne to yanzu akwai wanda a tsarin su fa hatta wannan abinda Allah ya faɗa a Qur'ani ya tabbatar da matsayin baban annabi Ibrahim ganin suke yi wannan maganar da Allah ya faɗa dole a karkatar da ita a bata wata ma'ana ba zai taɓa yiwuwa ba a ce baban annabi Ibrahim ba musulmi ba ne wannan ita ce matsala ta farko yanzu da nake so mai saurare na ya fahimce ta ya riƙe ta yanzu na kawo kalman abihi li abihi da Qur'ani amfani da ita kusan waje tara zaka samu guri ɗaya ne kade Allah ya amfani da ita ba annabi Ibrahim ake nufi ba idh qala yusuf li abihi annabi yaqub kawai ake magana amma duk inda ka ganta a Qur'ani da baban annabi Ibrahim ake magana matafi cikin suratu maryam zamu ga Allah ya ce mana wadhkur fil kitabi ibrahim ka ba su labarin wato annabi Ibrahim cikin alqur'ani innahu kana siddiqan nabiyya Allah ya ce idh qala li abihi lokacin da ya ce wa babansa ku duba ku gani fa li abihi ya abati ya baba limata abudu baba dan me kake bautawa malai sama'u abin da bai ji wala yubsir abin da bai gani wala yughni anka shay'a kun ba zai maka amfanin komai ba ya abati ya baba inni qad ja'ani min al-ilmi wani abu na ilimin ya zo min daga wajen Allah malam ya a cika wanda kai bai zo maka ba fattabi'ni baba ka bini a hadika siratun sawiya in shiryar da kai in dora ka akan hanya madaidaiciya ya abati ya baba la ta'budu shaytan baba dan Allah kakka bauta wa shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya domin shaytan yana da tsananin saban Allah ga Allah mai rahama ya abati ya baba inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani
baba ina jin tsoron kada azaba ta shafe ka daga wajen Allah mai rahama fatakuna lishaitanu waliya sai ka zamanto majibin shaitan wajen zama wuta ku duba ku gani cikin wannan ayar banda wa idqala ibrahim li abihi azara sai suka ce wai kalman abihi da aka kawo aka ce azara to yana nuna cewa abihi daban azara kuma shay'un akhar saboda wai da baban annabi ibrahim ne kalman li abihi da ya isa kawai amma kara kalman azara sai ta nuna ba baban annabi ibrahim bane shine malamai suka ba su amsa da yace wattaba'tu millata abai da yace ibrahima ai sai nuna shi ma annabi ibrahim ba babansa bane ibrahimu isaqa har zuwa karshe kala sai yace aragibun anta an alihati ya ibrahim yanzu abinda muke bautawa kake kyama la illam tantahi al-arjumannaka wa hatrni maliya me yace masa kala salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a rabbi shadiya yanzu kun ga irin wannan wa'azin da annabi ibrahim ima babansa kuma bai karba ba duk duniya ba wanda zai kawo maka dalili cewa an wa mahaifin annabi irin wannan wa'azin bai karba ba babu wannan mutumin to wannan ma da qur'anin ya fada ba ba fa kowa bane yayi da ba yanzu wannan littafin fi riyadit tafsir na shehu ibrahim nyasi al-kawlahi a juz'in sa na biyu a shafi na 223 da ya kawo kan wannan matsalan karkashin wa idqala ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha sai shehu ibrahim yake fada cewa huwa laqabuhu wa ismuhu tarikh azara laqabinsa ne amma sunansa tarikh har ya kawo cewa ibrahim yukallimu abahu azara annabi ibrahim yana magana da babansa azara an ibadatul asnami dangane da bautan gumaka sai ya ce wa hadha yunafi anna ar-rasula qala innahu qallabahu allah fi aslabil mu'minina yace to wannan fa yana kore magana da wato annabi ya faɗa cewa ban gushe ba ina jijjiyawa cikin tsatso na masu imani wal mu'minati min adam ila shi'is ila ibrahim ila isma'il ila adnan ila abdullahi wa amina har ya kawo zuwa sai ya kawo cewa ja'a fi ruhil bayan ya zo cikin ruhil bayan lam azal anqulu min aslabit tahirin ila arhamit tahirati ya kawo wannan magana to sai wannan magana kun san cewa da ya kawo maganganu sai ya ce warada fi jawahiril ma'ani qawluhu radiyallahu anhu ya zo cikin jawahiril ma'ani ne cewa ai idan ka sani anna ajdadahu kakannin annabi kulluhum dukkan su mu'minuna mu'minaini min abihi alayhi salam ila sayyidina adama tun daga baban annabi har zuwa ga annabi adamu dukkan iyayen manzon Allah mu'minaini yace fa qala lahu sa'il sai wani mai tambaya yace masa ma ma'ana qawlihi to menene ma ma'ana qawluhu menene ma'anan fadin sa fadin Allah ta'ala da yace wa id qala ibrahim li abihi azara fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi sai shehu tijani ya amsa cewa inna azara lalle azara ammuhu dan uwan mahaifin annabi ibrahim ne walau kana abahu asaliyan da babansa ne na asali ma zakara azara ba'da abihi da Allah bai ambaci kalman azara ba bayan kalman abihi yace yakfihi al-abu da kalman al-abu ya isa sai yace wa yadullu ala hadha istighfaruhu liwalidayhi fi akhir umri abinda ke nuna baban annabi ibrahim musulmi ne shine neman gafarar da i a ƙarshen rayuwarsa بعد ما اخبره الله بعد ما اخبر الله بانه تبرأ من ابيه بقوله فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه وفي اخر امره قال رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولو كان اباه ما تبرأ منه دا بابن سنه دا بي براءه daga gare shi ba
to wannan matsalar idan kuka lura malaman tafsiri na farko ba a samu malamai na da sabanin cewa baban annabi Ibrahim ba shi bane Azara ammin sa ne ta ina wannan matsalar ta shigo shine asali ɗin Shi'a ne suke da jayayya akan wannan matsala wannan matsalar sai ta shigo sufaye sai suka dauko ta suka sata cikin littafan su cewa ba zai taba yiwa ba a samu wannan shine abinda to idan wannan Qur'anin ma ya fada kai tsaye ana sabani akan sa to ya kake tsammani akan ragowan kuma abubuwan da ba Qur'ani bane ya fada hadisi ne ya fada kaga min babu aula ai ta sabani da rikici da gargaddami akan abu da haka yanzu mun ji abin da suka kawo akan wannan matsala din cewa in qala Ibrahim li abihi azara to wannan maganar da ya kawo cewa annabi Ibrahim gafarar da ine ma ga iyayensa a ƙarshen suratul mu'min a suratul ibrahim cewa ya ce rabbi ghfirli Allah ka gafarta mu wali walidayya sannan da iyayena guda biyu walil mu'minina da kuma mu'minai yawma yaqumul hisab da ya gama sai Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna kakka taba tsammanin Allah ya rafkana akan abin da azzalimi suke aikatawa innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar Allah yana musu jinkiri ne akwai ranar da ido za ta fito turu turu akwai ranar da ido zai rena fata to in muka duba za mu ga cewa wannan abin da suke kafa hujja da shi cewa ƙarshen rayuwar annabi Ibrahim babu dalili don me suratu Ibrahim sura ce makkiya ita kuma suratu tauba sura ce madaniya a waccan sura ta maryam da muka faɗa ya ɗaukar wa baban alƙawari alƙawarin da ya ɗaukar masa ya ce salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya kuma a ƙur'ani ba za ka taɓa ganin inda in neman wa baban gafara ba in ba ka zo cikin suratu ibrahim ba nan ne ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab shi yasa yana gamawa ayar da ta biyowa shine wala tahsabanna Allah ghafilan cewa kada ka tsammani lallashin annaba ake yi kada ka tsammani cewa Allah ya rabka na dangane da waɗanda suke aikata zalunci innama yu'akhiruhum Allah yana musu jinkiri ne liyawmin tashkhasu fihi al-absar akwai ranar da idanu za ta fito turutu to a suratu tauba kun ga can ya ce sa astaghfiru laka rabbi nan ya ce rabbi ghfirli alƙawarin da ya ɗaukar wa baban zai yi yayi shine Allah ya faɗa cewa wama kana istighfaru ibrahima li abi wannan neman gafarar da annabi ibrahim ya a suratu ibrahim ba wani abu bane illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu alƙawari ne da ya ɗauka ya cika shi kaga ya ce sa astaghfiru laka rabbi rabbi ghfirli kuma Allah ya faɗa mana cewa makanin istighfaru ibrahim li abi illa an mu'idatin wa adaha iyyahu amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi lokacin da tabayyana ga annabi ibrahim cewa baban sa maƙiyin Allah ne tabarra'a minhu sai ya fito na fito da shi inna ibrahim la awwahun halim na rantsi da Allah ba dan qur'ani bane ke faɗa wannan magana da annabi ne ya faɗa a hadisi na ce muku yanzu gashi ma a ƙur'ani amma ba kowa ya yadda ba wasu sai da suka yi tawili suka karkatar da abun suka bashi wata ma'ana ya kake tsammanin in hadisi ne shi yasa Allah sai ce wa ma kana Allahu liyudilla qauman Allah ba zai taɓa batar da wasu mutane ba ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim sai Allah ya nuna musu ga abin da yake ainihin wato shiriya ne da haka Allah subhanahu wa ta'ala masani ne akan kowane irin ainihin wato abu wannan ita ce ka'ida idan muka sake komawa za mu ga a cikin Qur'ani haka Allah ya ja hankalinmu ya ce qad kana lakum uswatun hasanatun fi ibrahima kuna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar annabi ibrahim a yaushe Allah ya ce iz qalu li qaumihim walladina ma'ahu da wa'anda suke tare da annabi ibrahim din iz qalu li qaumihi
lokacin da suka ce wa ainihin wato babansa da mutanansa idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum mun yi fito da fito da ku wa mimma ta'buduna min dunillahi da duk abinda kuke bauta wanda ba Allah ba kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal bagda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu gaba da mu da kiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku har sai kun yi imani da Allah shi kadai mai Allah yace sai yace illa qaula ibrahim sai magana annabi ibrahim da ifada yace la astaghfirannaka kun ga shine can illa qaula ibrahim istisna'i ne li abihi la astaghfirannaka wa ma amliku laka min allahi min shay zan neman maka gafaran Allah wannan gafaran Allah da yace zai nemo wa babansa ita ce Allah ya faɗa mana cewa wa makana istighfaru ibrahim li abihi illa an mawqidatin wa adaha iyyahu wannan maganan shine da yace salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi abinda i dauka na alƙawari zai neman masa gafaran Allah shine ya cika anan cewa rabbi gifirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab da haka babu wani dalili a Qur'ani da ya nuna cewa matsalar ba haka take ba sannan idan muka sake tafiya za mu ga a suratul shu'ara annabi ibrahim din yana addu'a yana cewa ja'alni lisana sidqin fil akhirina Allah ka sanya mun ya zamanto ina da kyakkyawan yabo cikin mutanen ƙarshe waja'alni Allah ka sanya ni min warasati jannati na'im ina daga cikin wanda za su gaji aljannata ni'ima yace wa ghafir li abi ka gafarta wa babana innahu kana min ad-dallin babana yana daga cikin batattu wala tukhzini yawma yub'asun Allah kakka kunyata ni kun ga inda a ce ba babansa bane dan uwan babansa ne kuma matsalar tawarware da ba zai ce ha al-qiyama Allah kada ka kunyata ni ba Allah yace masa yawma la yanfa'u malun wala banu rana ce da dukiya da ƴaƴa ba za su yi amfani ba illa man atallaha biqalbin salim sai wanda yaje wa Allah da zuciya salim wanda yake nuna cewa akwai matsala to hatta wannan matsalar ma da Qur'ani ifade ta gurare daban-daban kuma ya nuna an tsayarwa da baban annabi Ibrahim hujja da dalili to yanzu wasu sun yi musu sun ce ba su yadda ba ya za ka yi da mutane irin wannan wa'azin da dalilan da aka jirge wa baban annabi Ibrahim a Qur'ani babu wanda zai iya kawo maka shi yasa Qur'ani har ya gama sauka shekara 23 ba za ka taba samu wata aya ko ishara ta yi akan iyayen manzon Allah ba za ka samu ba da haka kiyasi da wasu malamai suke kawo wa an ka kawo karkashin wannan sababin nuzul din kiyasi abu ne wanda yake za ka samu wato babu su da alaka kwata-kwata ta yadda me wannan akwai tabbas cewa an tsayen masa da hujja amma baban annabi ya bar duniya yana da shekara 16 waye ya tsayen mai da hujja ina dalili babu amma Abu Lahab ga Qur'ani ya nuna cewa an tsayen masa da hujja tabbat yada Abi Lahabin wa tabba gashi nan muna karantawa to daga in zaka tura wuta sai ka san wa zaka tura wuta dan ga nassi a Qur'ani karara wani yana da alaka da annabin mahaifinsa ɗaya da annabin Qur'ani ya tura shi wuta ga Abu Talib wannan shine to yanzu nan wajen na kawo ga wannan littafin na tafsiri Diya'ut Ta'wil fi ma'ani at-tanzil na balaraban mutanen yamma Ash-Shehu Abdullahi Gwandu ya kawo cikin wannan tafsirin nashi karkashin wannan suran as-suratul an'am wa idh qala ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin sai yace wato idh qala ibrahim li abihi azara sai yace huwa laqbu wasmuhu tarikh biha'in muhmala ibnu nahur ibnu sharuk ibnu abir ibnu falik har ya kawo ibnu sam ibnu nuh yace wa qila azara wa tarikh wasu malami sun ce azara da tarikh alamani sunan yanka ne guda biyu lahu gare shi da haka sai zamanto wato azara
suna ne Tariq sai zaman to laqabi ne ko Tariq suna ne Azar sai zaman to laqabi ne sai yace wa fi libabit ta'wil yazo a cikin littafin libabit ta'wil cewa inna sahiha abinda yake sahihi ya inganta anna azara ismu li abi ibrahim azara suna ne na baban annabi ibrahim li anna allah ta'ala sammahu bihi domin allah ne ya ambace shi da shi yace wa ma nuqila anin nasabiyin abinda ake cirantuwa daga malaman nasaba wal mu'arrikhina an nasmahu tarih cewa wai sunan sa tarih tarih yace fihi nadarun abu ne da ya kamata a duba dan matsala ce da take da alaka da gaibu yana buƙatar a samu Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa duk wannan maganar ajeta li'annahum innama naqaluhu min ashabil akhbari wa ahli sir min ahli kitabi wannan cewa sunan sa tare abu ne da aka cirinto shi daga labarai daga malaman tarihin da suka dauko daga yahudawa wala ibrata bi naqlihim kuma ba a lura da abin da suka nakalto sai yace wa qad akhraj al bukhari an annabi sai ya kawo wannan hadisin cewa za a jefa baban annabi ibrahim a wuta da kuma qur'ani ya faɗa to matafi na muga akwai a littafin al mustadrak al sahihain na al imam hakim wanda ya rasu hijira 405 ya bude min kitabi qira'atin nabi mimma lam yukhrijahu wa qad sahha sanaduhu ya kawo hadisi na 2936 sannan a littafin al ba'th wan nushur na al imam al baihaqi ya kawo babu ma ja'a fil mu'min yufda bil kafir fa yuqalu hadha fida'uka min an-nar wal kafir yu'khadhu minhu fidya wa la tanfa'uhu shafa'a babin da ke magana akan mu'mini za a fanshe shi da kafiri sai a ce wa wato hadha sai fa yuqalu sai a ce hadha fida'uka min an-nar sai a nuna kafiri a ce to ga wannan nan wal kafir la yu'khadhu minhu fidya kafiri kuma ba wani fansa da za a kaba hadisi na 93 haka littafin sharhus sunna na muhyi sunna abu al-husayn ibn mas'ud ibn muhammad ibn al-farra al-bagawi al-shafi'i ya kawo babu qaulillahi wa andirhum yawmal hasara babin da ke magana kawa mutane gargadi da kashiri da jan kunni hadisi na 4310 al-imam al-bukhari ya kawo babu qaulillahi ta'ala wattakada allah ibrahima khalila hadisi na 3550 ya kawo an sa'idin al-maqburi an abi huraira an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala yati yalqa ibrahim abahu azar yawm al-qiyama annabi ibrahim inda kansa zai jefa mahaifinsa wutar ran al-qiyama wa ala wajhi azar qataratun wa gabara a fuskar sa akwai kaskanci da wulakanci fa yaqulu lahu ibrahim sai annabi ibrahim yace masa alam aqul laka la ta'sini ashe ban fada maka ba aina ce maka ya abati la ta'budu shaytan fa yaqulu abahu sai baban sa yace fal yawma la a'si ka yau bazan saba maka ba fa yaqulu ibrahim sai annabi ibrahim yace ya rabbi innaka qad wa'adtani allah ka mun alqawli alla tukhzini yawma yub'asun bazaka kunyata na baran da zaka tayar da mutane fa yukhzini akada min abil abad wani kaskanci ne ya kai a ce babana a nisanta shi daga rahamar Allah fa yaqulu Allahu ta'ala sai Allah yace inni haramtu aljannata 'alal kafirina aina har wannan shine to kun ga qur'ani ya fada annabi yayi bayanin abinda qur'ani ya fada a hadisi amma akwai wanda ba su yarda ba ya za ka yi da su ba inda za ka yi da su haka idan muka ƙara tafiya za mu ga a cikin alqur'ani Allah ya ci gaba da wannan bayanin yana walaqad atayna ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin allah yace id qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifuna kaga id qala li abihi lokacin da yace wa baban sa haka allah ya kara fada mana watul alaihim naba'a ibrahim ka karanta musu labarin annabi ibrahim id qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun sanda yace wa baban sa da mutanen sa me kuke bautawa قالوا نعبد اصناما فنذل لها عاكفين هكذا مغا الله ياتي وان من شيعته لابراهيم اذ جاء ربه بقلب سليم
idqala li abihi sanda yace wa babansa wa qaumihi ma ta'budu haka Allah yace wa idqala ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi kunga wa idqala ibrahim li abihi to wannan fa wanda qur'anin ma ya fada wasu ba su yadda ba suna da ja akan shi ya kuma wanda ba qur'ani bane ya fada hadisi ne ya fada wanda ke saurare na ya fahimta da kyau nace irin hujjar da ta tsayo akan annabi ibrahim da babansa ba wanda zai iya kawo mana inda wani mahaluki iwa iyayen manzon Allah gargadi hujja ta bayyana gare su kake karba babu wannan wajen to abinda suke kafa hujja da shi kalman abi inna abi wa abaka finnari cewa asali din da aka yi amfani da ita dole a ɗauke ta ana nufin cewa mahaifin mutum la'akari da wasu abubuwa da suka zo cikin ƙur'ani inda mun kawo kalman abihi kuma annabi ya fito ya yi bayani kai tsaye kuma Allah ya sarraha cewa idh qala ibrahim li abihi azara sannan gurare da dama an tsayar masa da dalilai daga wajen Allah wanda ya kamata ya karɓi gaskiya ya ce ba zai yi ba matafi cikin alqur'ani Allah ya ba mu labarin annabi Musa a suratul qasasi ya ce walamma warada ma a madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun lokacin da ya gangara garin madyana ya samu wata jama'a suna shayar da dabbobinsu ya ce wajada min dunihim ra'atayn tazudan ya samu wasu ƴan mata guda biyu sun koma gefe ba su shiga an yi cakuɗe ɗeniya da su ba qala ma katabukuma yace ya naga ku ba ku shiga ba qala ta'ala nasqi hatta yasdira ri'a wa abuna shaykun kabir kaga wa abuna baban shaykun kabir fa saqala kuma summa tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir fa ja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi kaga babana can tace abuna babana li yajziyaka ajra ma saqaita lana dan ya saka mana akan isaka maka akan falamma ja'a huwa qassa alayhi alqasasa qala la takab najawtu min alqawmi zalim kunga qalat ihda kuma ya abatista ajirhu dai daga cikin sa ce baba ka dauke shi aiki inna khayra man ista'jarta alqawi alamin qala sayyidi sabr ayansa ni inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala anta ajurani thamani hijaz wannan in ka kalle siyaki daga farko har ƙarshe duka yana nuna maka cewa eh wannan mahaifinsa ne da ya haife shi saboda kalman abuna saboda kalman inna abiyya da'uka saboda kalman ya abati sannan saboda kalman ihdabnatayya hataini wayannan ƴaƴan nawa guda biyu idan muka tafi suratu yusuf zamu ga a cikin suran Allah ya amfani da kalman abihi sannan kuma akwai kalman abi din amma a daidai lokacin ba dole ta baka ma'anar uba kai tsaye ba in muka dauki idh qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin wannan babansa ne mahaifi wanda ya haife shi shine ya abad in muka sake tafiya cikin surar zamu ga idh qalu li yusuf wa akuhu ahabbu ila abina minna kunga abina babanmu wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin kunga ila abina sannan inna abana qalu ya abana malaka la ta'manna ala yusuf wa inna lahu lanasun duka siyaki yana nuna maka baban ne waja'u abahum isha'an yabqun wannan yana nuna maka baban ne qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inna mata'ina fa akalahu adh-dhi'bu abana baban ne walamma jahazahum bi jihadin qala atuni bi akhin lakum sanda suka shirye ka yace ku zo mun min abikum ala tarawna anni unfil kayla wa ana khayrul munzili qalu sanurawidu anhu abahu wa inna la fa'ilun zamu neme shi wajen baban shi falamma raja'u ila abihim qalu ya abana duka wannan siyaki yana nuna maka baban su ne muni aminnal kayla fa arsil ma'ana akhana natal wa inna lahu lahabil walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim
قالوا يا أبانا يا بابم ما نبغي هذه بدعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد خير بعيد ذلك خير يسير. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم بابنسو ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها هكذا ما سكتي. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فقط أهدنا مكانا إنا نراك من الموسم تدام أتكي ألا سيتي فلما استيأسوا منه خالصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم وقسنتي وبابنكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فردتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي بابانا أو يحكم الله لي وهو خير الحاكم. شيسا تيمس ارجعوا إلى أبيكم كوكوما وجن بابنكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. دك ونن سياق يلا نونا مكشي باب الناس أكي مغانا لو كتن ديتي اذهبوا بك من سيهانا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين كنغ أبي بابانا. ولما فصلت العير قال أبوهم بابن سيتي إني لأجد ريها يوسف لولا أن تفندوا. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا بابك نيمن من غفر الله إنا كنا خاطئين. الله يتي فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال دخلوا مصر إن شاء الله آمين ورفع أبويه على العرش وقروا له سجدا. دك ونن ينا نون تشيوا ما يفن النبي يوسف شي أكي مغانا بابانا بابان مصابو لسياكي نزنجي شيسا أدازو مكفتا مكتي دول سي أنجل أكري دو إنن تكي أكوي السياكو. أما أتكين سورة إدام مكساكي دوبا زامك أكوي مغانا وكذلك يدي تبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك kamar da ya cika ta akan iyayenka min qablu kafin wannan lokacin. Kun ga akwai Ibrahim ba babansa wanda ya haife shi ake magana ba, wa Ishaqa ba babansa wanda ya haife shi annabi Isa ake magana Yaqub ba. Inna rabbaka hakimun alim kun ga nan abuwaika wa rafa'a abuwaihi abuwaihi abuwaika duka kalma ce da take nuni akan abu abu abuwaika amma waccan tana nufin mahaifinsa Yaqub wannan kuma tana nufin babansa da kuma baban babansa sune Ibrahim wa Ishaqa domin annabi Yaqub dan annabi Ishaq ne annabi Ishaq dan annabi Ibrahim ne shi yasa yace inna rabbaka hakimun alim. Kun ga an yi amfani da kalman abawaika akan wanda ba shi ya haife shi ba akan ainihin wato babansa da baban babansa. Me yasa mu ma Allah yake ce mana وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج سيتي ملة أبيكم إبراهيم تبركم بابنكم النبي إبراهيم حق يتي واتبعت ملة آبائي نابا تبركم إياهنا سوائي سيتي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلم. تو إن مكا لولا دا كلمان أبي أبي ننن إند إشكال نيكي شم بابان النبي واند ساقوان الدين المسلم سيطر بيو دا تكينسو دا أبو لهب دا أبو طالب سوزا أدو چوانن كلمان تا أبي تن أدب بقا أكان سكو بابان سدبا ونما حلوكي دا ذي إنسي مكا غا إند أكا كاو مسا وانا أبو na sakon addini yake karba kan wa za a dabbaka shi yanzu wannan shine inda rigimar take. Shi yasa kamar yadda zamu zo mu bayani cikin maganan ahlul fatara zamu zo kan shi za ku shi da maganganun da malamai suka yi akan shi daga ko shakka babu hadisi ya inganta ba ma musu amma wajhud dilala din kuma akwai malaman da sun faɗa haka fahimtar su ce cha su sun dauki hadisin a zahirin sa yadda yake amma wajhud dilala din babu wani mahaluki da zai iya kawo maka inda dalilai
suka nuna cewa ga baban annabi Abdullahi gaskiya ta bayyana an masa wa'azi ya ki karbar da saboda shine Allah ya tura shi wuta babu kuma zamu zubo ayi da Allah ya kawo cewa ba zai taba wa mutane azaba ba har sai ya turo musu mai gargadi sannan da kuma dalilai da Qur'ani da suka nuna cewa al'ummar da annabi ya zo cikin ta ko da ya taso a cikin ta babu wani mai wa'azi da ya zo a cikin ta maganan fatara da zan kawo nan gaba kamfar ya manzanni da kaga malamai na sabani wasu shekara 100 sai shekara kaza duka magana ce da babu dalili akan ta duk lokacin da wani annabi ikau addinin sa ibata kafin Allah ya aika wani annabi ana cikin fataratin min ar-rusul kamfa da fatara ta yankewar ainihin wato manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine da haka Qur'ani ya fito karar ya ce mana tabbati yada abila habin wa tab sai ce ma agana anhu maluhu wa ma kasab sai yasla naran to kaga in ka dauko inna abi wa abaka finnari ga kuma Qur'ani wani baban annabi ne Allah ya ce sai salame naran zata lahab da sannu sai ya shiga wuta ma abuciyar ruwa shi yasa zaka samu wannan matsala tana daga cikin masalin da magabatan musalaf ko tattauna ta ba su ba matsayin da suka dauka kamar yadda zan zo in yi bayani malamai sun kasu gida uku akwai ashaira akwai maturidiya sannan akwai ra'ayin malamai magabata akan wannan matsala to zaka jira ni gobe zaka ji menene ra'ayin malamai magabata akan wannan matsala shin mutumin da ya rayu a lokacin da babu manzanni a wajen malaman musalafus salih dan wuta ne ko ko a'a yana cikin mutanen da su imtihani za a yi musu alahira an sun tsallake shi kenan zaka ji da haka ne a guri na hadisi ya inganta amma inda yake akwai iskali wajhud dilala din dan ba wani dalili ne da ya bayyana a guri na da ya nuna cewa baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda hujja ta tsayu ga annabi Ibrahim an kawo masa dalili ya ki karba babu ko da annabi mahaifinsa ibar duniya shi kadai ya taba haifa shekarunsa ko shekara 20 ba su kai ba a duniya da haka ka dauko kalman inna abi wa abaka finnari ka dabbaka ta a cikin qur'ani da Allah ya nuna wani yace sai yasla naran zata lahabi sai ya shiga wuta ma abuciyar ruwa ga littafin tazinin waraka na Sheikhu Abdullahi Gwandu balaraban mutanen yamma lokacin da ya rubuta risalatul nasa'i ya turawa ɗan uwansa fulani a lokacin da suka ki tashi su dafawa da awar Sheikhu Usman a ciki yake maganan cewa inda a ce wani mutum ya in ko bai ba Allah ba kusanci da Allah da kusanci da shi zai sa ya tsira yace to da wayannan mutanen sun tsira a ciki yake cewa man kafara al-in'ama wattaba al-hawa fa fi dunya bal hal al-qiyamati ta'ihu sai yace wa tilka bi an qad bayyana ad-dina fa man illana nasaban na'lu bihi wa nutamihu sai yace wa inna nu awayna wa nansuru qawlahu nafus wa nahuznu ama wal kullu falihu sai yace wa in qad ada'nahu afada li ghayrina masa'ib qawmin inda qawmin masalihu wa law nafa'at qurba faqad fihi madara yace da kusanci da Allah ka ina amfanar da mutum yace da bai halaka ba sai yace waye bai halaka ba abu talibin ammun nabi wa tarahu abu talib dan uwan mahaifin annabi da kuma tarahu shine azara baban annabi ibrahim wannan ita ce fahimtar shehu abdullahi gwandu kuma kunjimin kawo a cikin tafsirin sa diya'ut ta'wil to yanzu wannan ita ce lecture ta farko yanzu gobe zamu tattauna akan ahlul fatar har yanzu baka ji maganganun malamai ma yanzu mun kawo maka ayoyin qur'ani cewa wanda ma Allah ya tabbatar da din ga matsayin sa ko wanda ba su yadda ba sannan mu mutane sun ji matsayin mu yanzu a matsayin gaba ta farko yanzu insha Allahu masu sauraron mu su jira mu gaba ta biyu gobe zamu daura zamu fada abin da yake na daidai da haka hadisi ya inganta ba ma iskali
amma kalman abi kan wa za a dora ta mahaifin annabin da ba wanda yake da tabbas an masa wa'azi ko wannan wanda ake da tabbas ga sako ya zo daga wajen Allah ba su karba ba kan wa za a dora ta nan ne kawai inda iskalin yake ko wannan fahimtar inna tafa akanta ban yi laifi ba dan akwai malaman da suka tafa akanta wannan shine kuma kana iya samun yan takifan da za su yi a su hadisi yana dan a zahirin sa haka za su tsaya akan shi kuma abinda shi Allama ya faɗa kenan yake cewa wannan hadi ayoyin da suka zo a Qur'ani mutawatirai ne kuma haka yi zubo su kuma mu za mu ainihin wato zubo su dan haka wannan matsalar da aka samu wasu da suka zo suka tilastawa kansu cewa wai dole tun daga kan annabi Adamu har zuwa ga mahaifin annabi dole duk wanda yake da alaka da shi musulmi ne wannan magana ba gaskiya bane amma ba ka zuwa ka ce wa wani dan wuta ne ka tura shi wuta sai da dalili sabiti tabbatacce yankakke daga wajen Allah haka ake to yanzu wannan ba wai dalilin cewa kawai wani dan wuta bane ai tunda Allah ya faɗa cewa ma kana Allah lidilla qawman ba'da iz hadakum hatta yubayyana lahum ma yataqun menene dalilin da zaka kawo ce an bayyana wa da iyayen annabi na tsoron Allah da wa'azi da da'awa sun ji karba daka hujjar da ta tsayo akan baban annabi Ibrahim ba ita bace hujjar da ta tsayo akan baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daka wannan ita ce lecture ta farko a yau za mu tsaya a nan wanda suka saurari wannan ta farkon dan tare mu lecture ta biyu gobe kaga in abin da ya tabbata a Qur'ani ma wasu na inkari ina ko maganan abin da hadisi ne ya faɗa ba ma al-Qur'ani ba wannan shine daka a saurare mu gobe a saurari lecture ta biyu insha Allah daka muka gama bayanin lectureci da mun zo littafin al-hadiyatul hadiya din da wannan maganan karantawa za mu tsallake mu wuce mu ajiye masa kayan sa a wannan bangare Allah ta'ala ya sa mu dace wa bi hadal qadari kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh